kansa a hada kasuwa yayin kiran su kuma a dede ku ya rika bi har gidaje haka annabi nuhu alaihi salam yayi shi yasa har annabi nuhu yake kawo Allah handari a ayatu alqur'ani yake cewa rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara wa lam yaziduhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghashaw thiyabahum wa asarru واستكبر استكبارا الله يسعدك يا خيري يي كيران يچي ربي اني دعوت قومي ليلا ونهارا يا الله ني ناي كيران متاني نا دلي درانا دلي درانا اكاسوا دا غولن تارو ا غيدا غيدا ا هر حدي دا الرب دي ناي كيران سو اما ولم يزيدهم دعائي الا فرارا النبي نوح كينن تو اما شي مصعب بن عمر دي ينا س كيران مي كما دا كيران النبي نوح عليه السلام شي الله يتي ميكي شي ان سامو كرباوا با كمر tsaurin kai irin mutanen annabi nuhu ba domin annabi nuhu Allah ya gaya mana alqur'ani sai da ya samu shekara 50 yana kiran mutanen sa amma ba su imani ba sai kadan masu tarihi suka yi ta sabani wadan suka ce mutun 8 ne wadan suka ce mutun 40 ne wadan suka ce mutun 80 ne wadan suka ce mutun 120 ne amma ba a samu tarihin da ya kara akan 120 ba ma'ana babu ruwaya da ta zo da sama da 120 kaga ko ai sun dan tsaurare to shi ko wannan kira da Mus'ab bin Umar ya rika a Madina sai da ya zamana a cikin lokaci kalilan cikin lokacin da bai kai shekara guda ba babu wani gida a cikin birnin Madina face a gidansa sai a gidan sai an samu wadanda suka mika wuya kuma ta hanyar kiran Mus'ab bin Umar ne an ce har gona zai bi mai noma yana aiki a gonarsa ta dabino zai je ya same shi ya ma koma gefe jiransa sai ya kare aikin ya zo gurin da zai huta ko zai ci abinci na mai noma to anan sai yazo ya tare shi sai ya masa bayanin addini to a cikin irin wannan kira da Mus'ab bin Umar yake Allah tabaaraka wa ta'ala ya azurta wannan bawan Allah da muke tarihin sa yau Abdullahi bin Rawaha da samun wato shiga musulunci to Abdullahi bin Rawaha bayan ya shiga musulunci sai ya dan faru tare da Mus'ab bin Umar har izuwa lokacin da za a dawo aikin hajji na gaba irin na wannan lokaci din da ake yi da shekara ta kewayo sai aka saki shiriwa dai za a zo irin wannan aikin hajjin da ake yi na zamanin jahiliya Allah da ikon sa tawaggar da ta taso daga Madina sai ya zama da wannan bawan Allah a ciki Abdullahi dan Rawaha aka taso aka to aikin haji ana zuwa su dama manufarsu ba wannan aikin hajjin ba abinda suke nufi su saki ganin ma'aikin Allah to da suka zo sai suka nemi dai ganin ma'aikin Allah kamar wancan karan na farko wannan ma suna gamuwa da ma'aiki sai suka ga masa kace ya rasulullah tawaggar da muka zo da ita daga cikin mutanen Madina mafi yawa sun yi imani a hannun Mus'ab sun ba da gaskiya kuma gaba ɗayan mu kaguwa muke mu ganka mu ji zancen addini daga bakinka manzo Allah sai ya ce to na ga ya muku hayyo fa muna nan akwai wannan ba zai yiwu da rana ba kada a ganku a cutar da ku to ya zamu ya rasulullah yace mi yadda akai bara mu hada anan akaba tsakiyar dare kuma ku yi dabara yadda mutanen ba za su gane tattaruwar ku ha su fahimci akwai wani abu ba kuma duk sanda nazo a cikin dare din duk wanda ya riga ya bacci kar ku tashe shi tunda kun san da baki da suka shigo maka kada na can gefe garin ku tashi waɗansu nazo na can gefe su jiyo asiriya tonu a cutar da ku ba na fatan haka dan haka idan nazo wanda duk yake ido biyu zamu gana wanda duk ya riga ya bacci ku rabu da shi in ya tashi a ga yamar abin da muka yi suka ce mun yadda shikenan suka yi sauri suka tafi suka kyale tsakiyar dare suka zo suka yi sansani a wannan guri shi kuma ma'aikin Allah tunda dare yayi sai ya rika shiga gida yana fita ma'ana ya kasa kwanciya Allah da iko baffansa Abbasu dan Abdul Muttalib duk da lokacin shi bai musulunta ba amma sai ya ga manzon Allah yana shiga gida yana fita yana shiga sai dan tsargo a ransa menene ya kasa bacci yake shiga yake fita sai ya samu wani guri sai ya faki yana ta kallo sai da sulusun dare na farko ya wuce aka shigo tsakiyar dare kawai sai ya ga manzon Allah daga shi sai mai yafi ya fito zai kama tsakiyar birnin Makka zai keta ya tafi can Amina ya je dutse wajen wato Jifa daga Makka zuwa Amina ya kai fa mil 5 amma a tsakiyar dare manzon Allah ya tashi zai keta shi kadai zai tafi to al-Abbasu sai ya fito daga inda yake a boye sai ya ce ya dan uwana ina zaka
sai manzon Allah ya ce masa zan ce isar da sakon ubangiji na tunda ka san duk da shi Abbas bai musulunta ba manzon Allah shi kuma bai jin tsoron kafiri yayi sai ya ce zan ce isar da sakon ubangiji na a daren nan ya ce eh babba na mutanen ku ne da kuka dame mu yasa dole muka ba gana wasu ya cikin dare dan haka zuwa zan ina za ka mina zani can zan ci a Aqaba anan za mu gana da su al-Abbas sai ya jim sai ya ce to duk da dai ni ban yi imani da abin da kake kira akai ba amma kuma ba zai kyautata a dare irin wannan mai duhu in kyale ka kana matsayin dan dan uwana ka tafi kai kadai ba ba zai yiwu ba dan dakata min kadan sai manzon Allah ya dakata yana shiga gida sai ya je dauko sharbebiyar takobinsa ya zare ta ma daga gidanta ya rike ya ce to kaga shigab gaba mu je ina lura da kai koda wani abu zai taba ka ga makami a hannuna kaji lamarin ubangiji waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haythu in tansurullaha wa yuthabbit tabaraka wa ta'ala har yau kuma amin da rahmansa har yau kuma haka Allah yake in ka taimake addini wallahi sai Allah ya taimake ka har yau ga abin misali kuna gani a wannan zamani din wannan jihadin da ake yi da kafiran duniya America tana jagoranci a Afghanistan ai kaga wannan ya isa mutane misali ai in tansurullahi yansurukum gashi an shiga shekara ta 10 kenan kasashe 61 suka tara a Afghanistan suna so su kashe musulunci har yau bai kasu ba saboda wadanda suka tsaya da jihadin suka tsaya da gwagwarmayar sun taimake addini kuma alƙawari ne tsakanin Allah da wanda da ya taimake addini Allah ya ce in kun taimake addini ni ma zan taimake ku kuma zan tabbatar da dagadagan ku akan tafarki to dan haka manzon Allah kaga shine jagoran masu tsoron Allah da ya ji tsoron Allah ya kiyaye da ya zo zai fita sai Allah ya kawo masa wanda zai bi shi yana gajin sa shi ku yi ta aikin sa na Allah to al-Abbas ya sa shi a gaba yana sa shi a gaba suka tafi daga zuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya samu maza guda 70 cir suna sauraron sa da mata guda 2 mazan nan guda 70 da wannan bawan Allah da muke tarihin sa yanzu Abdullahi bin Rawaha shi ma yana cikin wadanda ba su yi bacci ba me yawa duka ba akan su muke magana ba wani zai so ya ji wadannan matan guda 2 wadanda su ma suka kasa bacci suka zauna suka jira manzon Allah wai su wane ne ai ya kamata mu ji ko su wane ne to ta farko ita ce Ummu Ammara Almaziniya nana Nusaybatu yar Ka'abu Allah ya kara mata yadda ta biyin ita ce Asma'u yar Amri dan Adi Allah ya kara mata yarda waɗannan matan guda 2 ba su yi bacci ba har lokacin da manzon Allah ya zo dan ita Ummu Ammara ma lokacin da manzon Allah yake dosowa gurin sai da ta kalli ita ƴan uwarta Asma'u tace Asma'u ji nake fa kamar yanzu zai bullo ta nan na ji a jikina kamar yana tahowa tana gama faɗa sai ga manzon Allah ya bullo Nusayba tana da matsayi a gurin Allah Allah ya kara mata yadda to Allah da iko yake manzon Allah ya zo ya samu waɗannan maza guda 70 manzon Allah yana samun su sai ya shiga yi musu bayanin addini ya zaburar da su akan addini yayi musu nasiha da wa'azi akan tsoron Allah ya gargade su da nisanta dukkan abin da yake ba Allah ba gumaka da dukkan wani tarkace da ba Allah ba manzon Allah duk ya tsoratar da su yayi musu wa'azi ya ratsa jikin su fiye da kima to a cikin waɗannan sahabbai su guda 70 maza akwai sahabin nan mai girma Al-Barra bin Ma'ruf Barra bin Ma'ruf shine wanda manzon Allah yana kare wannan wa'azi nasa manzon Allah sai shine wannan bawan Allah ya fara tashi Al-Barra bin Ma'ruf yana tashi sai je kama hannun manzon Allah sai rike sai yace wallazi ba'athaka bil haqqi na rantsa da wanda ya aiko ka da gaskiya lanamna annaka lallai zamu kare ka mimma namna'u minhu zararina da abinda zamu kare irin kariyar da zamu yi wa zuriyar mu haka zamu yi maka fa bay'ana ya rasulullah kai mana mubay'a ka karbi chaffan mu fa nahnu wallahi ahlul harb na rantsa da Allah mu ma abuta yaki ne ya rasulullah ka karbi mubay'ar mu zamu kare ka kamar yadda zamu kare iyalan mu zamu kare ka kamar yadda zamu kare kawunan mu ka bar garin makka inda aka dame ka aka tsananta ma aka takura ma aka hana ka bautar ubangijin ka cikin nutsuwa ka towo madina da duk mutanen ka za mu baku wannan kariya din annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
fuskarsa tana wato murmushi ya amsa wannan bawan Allah al-Bara'u bin Ma'ruf manzon Allah yana amsa masa waɗannan sahabbai guda 70 sai suka riga rububi kuma wajen kama hannun ma'aiki kowa sai yazo ya kama hannunsa sai ya faɗa abin da Bara'u dan Ma'ruf ya faɗa kowa sai yazo ya kama hannun ma'aiki faɗa abin da Bara'u dan Ma'ruf ya faɗa dukkan baɗe su 70 din nan sai da suka yi manzon Allah wannan alƙawarin ka taho gurin mu zamu kare ka irin kariyar da zamu yi wa iyalan mu zamu kare ka irin kariyar da zamu yi wa kanmu ka taho gurin mu to manzon Allah duk daga ƙarshe yace ya yadda zai taho al-Abbas babban nan nasa sai ya tashi sai ya ce to ku tsaya tunda a gaba na ake ganawar ina da magana kun ga fa wannan dan dan uwa nawa yana da tilin makiya dukkanin nan makiyansa ne idan kun san ba za ku iya kare shi ba idan kun kira shi ya tafi garin ku to ku bar shi anan ko ba komai duk makiyar da yake da shi karfin kabilar mu na Bani Hashim yana ba shi kariya to tunda mu muna iya kare shi idan kun san can ba za ku iya kare shi ba ku bar mana shi anan sai mu ci gaba da kare shi mutanen Madina suka ce haba ta yaya annabi zai bar garin nan ya tafi garin mu har mu kyale wani abu ya shafe shi ai sai dai in ba rayuwa to anan Abul Haythama dan Tayhana shi ma sahabi ne cikin waɗannan mutane 70 sai ya miƙe sai ya ce ya Rasulullah ni bari ma in gaya maka wani abu da za mu yi tun daga nan Madina akwai Yahudawa manyan ƙabilunsu har guda 3 zaman gari ya haɗa mu da su da suke ƙwaran mu sai muka zauna da su muka yi rijejeniya muka kulla zaman amana to yanzu duk ran da kai hijira ka koma gurin mu duk alƙawarin zaman amana da muka yi da su mun warware ba mu ba wata mu'amala da su to amma wani abu da nake jin tsoro ni a raina in ji Haythama kada nan gaba Allah ya rinjayar da kai akan garinka na Makka ka dawo daga Madina kuma ka zo ka dawo garinka Makka ka bar mu da waɗancan Yahudawan gari ɗaya waɗanda ko mun riga mun warware saboda kai mun warware da su ni wannan shi ya dame ni annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya gaya mutanen Madina waɗansu kalmomi waɗanda duk mutumin Madina na lokacin nan yana alfahari da wannan kalmomin har ya koma ga Allah manzon Allah ya ce mutanen Madina ni na zama ku ku kun zama ni Allahu akbar Allah yana san mutanen Madina ni na zama ku ku kun zama ni mutanen Madina ku mutanen Madina duk wanda kuke gaba da shi ni ma ina gaba da shi duk wanda kuke shiri kuke zaman lafiya da shi ni ma ina zaman lafiya da shi manzo Allah ya ce kai mutanen Madina ni da ku fa mun zama jini da jini sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to Abul Haythama yana jin haka sai ya ce ya Rasulullah zartar da duk abin da kake so kawai taso ka dawo ga gurin mu nan ka taso ka dawo ya Rasulullah to anan kafin su rabu Annabi Rahama sai ya zabi mutum 12 daga cikin su waktar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam isna 10 naqiba manzon Allah sai ya zabi naqibai kamar a ce wakilai guda 12 su wannan wakilai din yakununa ala qaumihim za su kasance ne za su yi jagoranci akan mutanen su idan suka koma Madina za a fara tsari na shugabanci na addini su 12 nan kowa annabi ya bashi bangaren da bangaren mutananka iyakacin guri kaza kai sai ka rike kai ka kula kai ka kula kai kowa sai aka bashi waɗannan mutane 90 min al-khazraji 9 daga cikin su duk daga kabilar bani khazraj ne wa 3 min al-aus sauran kuma guda 3 daga ausawa ne waɗannan mutane guda 12 akwai wannan bawan Allah da muke tarihin sa a ciki Abdullahi dan Warawaha yana cikin wakilai na qibai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nada guda 12 zuwa wato wannan birni na Madina kai waɗannan bayin Allah duk da a takaice muke bayanin nan bai kamata mu huce su ba mu ji ko su wane ne ba baki ɗayan su ko ba haka bane ba na farkon su shine Sa'ad dan Ubada Sa'ad dan Ubadata Allah ya kara masa yadda sahabi ne mai girma na biyu shine As'ad dan Zararata wannan bayani ya gabata a kansa na uku shine Sa'ad bin Rabi Sa'ad bin Rabi yana cikin manyan sahabbai na gaban ma'aikin Allah sannan na hudu shine Sa'ad dan Khaisamata na biyar shine Al-Manzir bin Amr na shida shine Abdullahi bin Rawaha wanda muke tarihin sa yanzu na bakwai Al-Bara'u bin Ma'rur wanda ya fara yin bai'a a cikin mutanen nan guda 70 sannan na takwas Abul Haythama bin Tayhana na tara kuma Usayd bin Hurayr na goma Abdullahi bin Amr na 11
Ubadah ta dan Samit na sha biyu Rafi'u dan Malik waɗannan mutane guda 12 sune waɗannan wakilai waɗanda manzon Allah ya nada su yace su je su zama jagorori ga mutanen su to suka gama ganawa a wannan dare manzon Allah ya sallama da su ya koma cikin birnin Makka wanda wannan ganawar ita masu tarihi suke ce mata bai'atul aqabatu tsaniya bai'a yarjejeniya da aka yi a aqaba ta biyu wancan ita ce ta farko to suna koma Madina al'amarin musulunci sai ƙara burinkasa musulunci ya ƙara ƙarfafa a Madina dan masu tarihi sun ce bayan komawar su Madina in banda Yahuda sai da ya zama da duk Madina wani gida ne guda ɗaya kawai aka samu ba su zama musulmai gidan gaba ɗaya ba amma duk Madina kowane gida sai da suka zama musulmai gaba ɗaya to sai sahabban manzon Allah suka fara hijira tunda bayan wannan yarjejeniya annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam bayan mutanen Madina sun koma sai ya tara sahabbansa masu girma sai ya gaya musu yace to ga yadda muka yi da mutanen Madina dan haka ne muku izini duk wanda ya ga wahala ta yi mai yawa tsanani musiba yayi yawa a birnin Makka nan ya dauki hanya ya tafi sa Madina to haka ko suka rika dauka hanya suna tafiya Madina farko wanda ya fara tafiya da hijira shine Abu Salama wanda sunansa na gaskiya Abdullah to shi ya fara hijira a maza amma ta kuma matarsa Ummu Salama a wannan lokaci kafin daga baya ta koma babarsa domin ta zama ɗaya daga cikin matan manzon Allah ta zama uwar mu'mini to kaga kuma shi tunda mu'mini ne kaga ya koma daki ne to shikenan sahabban nan suka yi ta hijira daga baya annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ma yi intiqali daga Makka ya tafi Madina kamar da wannan ma'rufi ne ba bayani muke kan hijira ba mu huce kai tsaye wanda irin karamcin da sai Abdullahi ibn Rawaha suka nuna wa musulmin da suka yi hijira wallahi ba karami bane ba domin idan muka koma tarihi zamu ga sanda manzon Allah ya koma Madina farkon matsaloli da aka fara karo da su guda uku na farko Yahudawa gashi har suna da manyan kabilu guda uku na biyu kuma akwai munafikai waɗanda sun zo suna tare da musulmi a baki ana harka addini da su ana shiga masallaci ana sallah da su amma a zuciyarsu sun boye munafurci ba imani suka yi ba na uku kuma musulmin da suka yi hijira su ma akwai matsala saboda da yawa daga cikinsu ba su san Madina ba su taɓa zuwa Madina ba sai a wannan lokaci ga kuma sun je a wani yanayi mara daɗi tunda akwai sahabin da a yadda ya je mayafi guda ɗaya mallaka a duniya da ya je Madina ba shi da wani abu in ba wannan mayafin ba yar buta da zai zuba ruwa ya sha babu ita saboda a lokacin idan aka gane hijira zai yi kafirai ba za su kyale shi ba da ya zo zai fita igiya ya ɗauka da lauje kamar wai ciyawa zai yi kuma hanyoyin da ake bi ta ɓangaren jejin da za a yi ciyawa ta nan ya fita bai fito ta hanyar arewa ba domin ya fito ta hanyar arewa za a gane Madina zai tafi sai ya bauɗiya ya yi tauriya sai ya fita ta can wani guri da ta nan ake fita idan za a yi ciyawa ya fita ta nan kowa ya gan shi da ɗan igiyarsa da ɗan lauje a ciyawa wannan ciyawa zai yi kai ko ciyawa zai yi ciyawa ta alkiyama ita zai yi sai da ya fita bayan gari ya jefar da lauje ya jefar da igiya ya ɗau hanya ya tafi Madina wanda wannan sahabi kafin ya je Madina kafarsa ta tsatsage saboda wahalar tafiya tafiya kwana bakwai ba cir yana tafiya a kafa kwana bakwai sannan ya je to kaga mutanen da suka je gari a irin wannan yanayi ga wahala ga da yawa ba su taɓa zuwa ba mutum bai san gidan da zai je ba idan ya je Madina yadda zai nemi abinci gurin da zai nemi wani abu na rayuwa duk sai a lokacin zai sani ka san ko akwai matsala mai girma to dan haka manzon Allah yana zuwa Madina farkon abin da ya fara bi ta kai shine waɗannan matsalolin guda uku na farko Yahudawan nan annabi ya ce su turo shugabanninsu suka turo shugabanninsu ya ce to kuma zo mu zauna za mu yi sulhu da ku mu shirya ƙa'idoji kar ku saba kan mu saba mu yi alƙawari kowa sai ya cika ba za mu ce sai kun yi addini ba domin Allah ya ce la ikraha fid din dan haka ba za mu yi muku dole mu ce dole sai ku a'a ku zo a kulla aka zo aka kokulla aka yarjejeniya suka yadda musulmi suka yadda aka yi alƙawari to ma aka kyale maganar su sai ko munafikai waɗanda suke tare da musulmai a baki suna musulunci a zuciyar ƙarya to waɗannan manzon Allah sai ya hukunci da abinda suka bayyana a sarari abinda suka ɓoye a zuciya sai basu tsakaninsu da Ubangiji sai matsalar waɗannan masu hijira to anan manzon Allah sai ya kira mutanen Makka da na Madina masu hijirar da kuma mutanen Madina sai da aka taru ana taruwa manzon Allah sai ya ce to na tara ku ne ba dan komai ba dan na kulla muku ukhuwa ƴan uwantaka ta musulunci musulunci ya zo da ukhuwa
yanzu abin da yasa ukhuwar ta zama ta yi baya abu biyu ne dame mu mu musulmin muna da sakaci da addini kuma kullun yahudan duniya suna bi ta wannan sakacin namu suna kawo mana lallaba da rashin yan uwantaka amma yadda manzon Allah ya bawo musulmi tarbiya yadda manzon Allah ya horar da sabansa masu girma sun rika yan uwantaka irin ta uwa ɗaya uba ɗaya babu bambanci babu kyama sai soyayya tsagwaro dan har ta kai fa bayin Allah saboda soyayyar da manzon Allah ya hada tsakanin musulmi a wannan lokacin wallahi aboki dan uwa da manzon